kuɗi na kika in kama ka bana yawwa godiya yawwa bari gani ana saba irin na zuwa ne yawwa basina barkanmu da warhaka ina alfahari na ku basina Thôi sao con cái đâu có mà cơ. Oke, kalau pada menasihkan dan tidak lama. Selain boleh disiksa dauri. An ƙara shuɗin yau gaskiya wallah ba zan iya ba. Jika kakak wanda kata kau tentang kalian zai yi shuɗin a madadin sa. Haha, mu fara. If you have the iron, clap your hand. If you have the iron,